Boom, ben sana kadar. Action. Lalle Aisha mata kuma dama can haka yake ko kuma dai ya. Ai, mutan ga maka shi ne ne ga shi. Abu ba dariya yake ba ni nan sai Allah da annabi na gaya maka. To shi kuma wancan yaron ko to sai ka bari kawai abubuwan ne. Allah na rufe. Ai kuma kin san wani abu? Irin waɗannan mutanen idan suka tashi a gaba suna bada da kike kashi Allah shi da kin biye da kuma yin salama da kin daga aiko uzuri ne kin ba su ko to shi ke ina kan baya waka kina ji irin waɗannan mutanen a gaba kuma sune ba suke zama dan su kin ga ki daga ki sai ko ina ji irin waɗannan mutanen kin ga shi daga mana eh kada ko uzuri ne sai ki ba su a sare kawai kin ga kola ni kola yau da shi ozi ba ka gani a kara dawa ko ku saki da ya bar raje ya sake abin ya baci ai ba shi yake kashi kashi sai ai yana mu magana ina zuwa chapter 3 kuna magana mana kinga ki daga mana in ne so ko uzuri ne sai gaba wannan waya fa ai ba da ita san ke pick up me ne samu ta cewa wannan waya da ku zo ku da nan haka wannan waya da ta baba kamar ba ne kuna zuwa a wannan waya ai kamar ba ne ta san ke a dan nan yawa haji Azura ya ci ta aiki ne ne ki oh haji Azura ra zaman da yasa wake fada mu cut inata ya zo ta shuta shi wani wannan ne sai miki amma ya bai taxi oho ah wallahi kun gane na ba da wannan shi ke ba da mu tata ma ba ta amma ne sai baki fada mun wallahi in ban wani ai na mama ta ai shi ke yanzu na san kin gaji sai ya kamata ki shiga da shi ko ne san na koma ko waya ne sai kot action Dala dan mu tsawa dan mai kana kamar kana dan mu Allah ka ji ayyo iya murmushin jin dadi murmushi Allah shi yasa nake alfahari da ke Allah. Quote